Hey. Sa. Zona. Zona. Hi. Who are you? Are you a soldier? Are you Andy? Yes, sir. Which barrack? Sir, Sura Lady. Sura Lady. In which state? In which state? In which state? Lagos, sir. Lagos. Yeah. I say who is your commando, but you are telling me Whiskey? Whiskey is no commando, it's musical man. Sir, I don't know, sir. Hey. Sir. Are you serious? Stupid. Sorry, sir, I'm not okay. Are you stupid? Sorry, sir, I'm not okay. Who are you again? Sir. Sorry, sir, plenty. Why guy? Why guy? Dakon rogo nake. Dakon rogo? Kai? Yes, sir. Dakon rogo? Are you a dandako? Yes, sir. Kuna masu talla a titi. Stand up. Stand up. Stand up. Stand up. Stand up. Cut. Mama, come and see. Stand up. Stand up. Where? Nonsense. Where? Kuna saka mu kuna proba da shi ko? Dan kuma ruban ku wallahi. Za mu ziba battalions. A cika fitai? Wallahi a canza mun wannan ma yayi wahala. Wannan yayi ma wahala ne? Yayi wahala, sir. Okay, stand up. Stand up. Where continue to catch your ears. Catch your ears. Catch your ears. Nonsense, catch your ears. Ka kama kunne. Kama kunne na ce ka kama kunne ka kama. Ka kama kunne ka dan. Ba kai karatu ba ne jaki. Catch your ears. Nonsense. Ina nan da kai sai mun kwana bakwai ina nan da kai. Kala dan kutumar ubanka. Kala dan kutumar ubanka. Kala dan kutumar ubanka. Mota ce ga taran turata mota ce turata dan kutumar ubanka. Tura. Roma. Sa. Tura sa. Tura. Sawo mai ya. Ka goya miki. Zan kai ma ka goya miki da kutumar ubanka. Rashi. Ba da zai tura ta adan sa. Rashi dan kutumar ubanka. Tura. Oya. Sa. Tura ma. Kai ga sa ka goyi. Are you criminal man? No. Criminal? No. Okay, are you playing with people? No, sir. Stand up. How much? Yang cukup maru bang, masa kan? How bang go? Dan subscribe,